cancanta da ya zauna. Ya faɗi ma Zahra ƴar annabi ke nake yi wa bege. Ko yaushe Rasulullahi ya dawo daga gwanyaki, masallaci yake fara shiga yayi raka'a biyu a ciki. Daga nan ya zarce gun Zahra'u saboda yin shauki, sannan na sai gidan matarsa Nabila. Ya faɗi ma Zahra ƴar annabi ke nake yi wa bege na, saboda tsantsar soyayyar ɗahe a gun Fatima. Wata rana ya kirawo ta ya ce aya Fatima, ranar kiyama dukan ahalina har da al'umma ke ce za ki ragaye sagalina. Ya faɗi ma Zahra ƴar annabi ke nake yi wa bege na. A duniya baki ɗaya babu ɗayan da yayi kama da Mustafa manzon Allah ɗahe kamar Fatima. Kai da gani babu tambaya za ka fahimci ta, ya kama da mahaifinta Habibi mai ceto na. Ya faɗi ma Zahra ƴar annabi ke nake yi wa bege na. An ambace ta da Zahra'u dan sarki da haskenta, kuma an kira ta Batulu domin yawan ibadarta. Suna na Fatimatu kuwa Allah ne ya
garkuwa a wajena ya faɗi ma garkuwa a wajena bike nake yi wa bege ni da matsayin ke nake tunkaho nake ta tawassali da bazar ke nake rawa yar annabi sanna matar Radio. inuwarki yau na fake nake haske da yin walwali albarkacin kiya yar gidan Radio. ya faɗi ma Zahra yar annabi ke nake yi wa bege na faɗi ma Allah shine ya ɗaura aurenta a can cikin fadarsa ya baiwa Aliya angonta kuma Jibbarila alayhi salam shine waliyinta sauran mala'iku shaidu suka zauna ya faɗi ma Zahra yar annabi ke nake yi wa Freedom Radio. dukkanin mace mai bin aure ba za ta riske ki ba don kwakin ba mijinki hakika bai ki sabe shi ba saboda jin daɗin haka ko kishi ya fa bai yi miki ba sai bayan wafatin ki yar shugabana ya faɗi ma Zahra yar annabi ke nake yi wa begena al'imama Aliyu Allah ya ƙara yarda da shi kullum yana zuwa kabarinta ya zauna yayi ta yin tarsashi na rashin kasancewar halin zaman su tare da shi sakamakon haka ransa ke da ƙuna ya faɗi ma Zahra yar annabi ke nake yi wa begena ranar rasuwarta ya je kabarin sai ya kama yin kuka yana ta beganta yana tsatsara baitittuka ga baitukan zarrero yanzu gare ko ba shakka sai ku nutsu ku saurara ikiwana ya faɗi ma Zahra yar annabi ke nake yi wa begena ara ilal duniya alaykum